Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna bada maganinsu. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku. Ka game da haɗarin sofa. Kamar ya? Ina nufin wannan yarinyar da kake tunaninta to tabbas ka kamu da santa ne. Kamar ya? Sai ka ce wani wasan kwaikwayo ko fim? Ko ma menene dai, santa ne ya shiga zuciyarka ba tare da ka sani ba. Kaga malam, dakata ya isa ka. Ko me zaka ce sai dai ka ce, amma ina mai tabbatar maka da cewa ka kamu da santa. Ta yaya ake gane ana son mutum? Yawan jin zancensa da son hirarsa ko da ba kwa tare da shi, yawan murmushi
idan ana zancen shi a kusa da kai ko kuma kana tunanin shi, ina mai tabbatar maka da cewa wa'annan su ne cikakkun alamomin so. Umar, tabbas na yarda da maganarka. Matuƙar haka ne. Gaskiya na kamu da su. Wace ce wannan mai sa'a haka? Domin tunda nake da kai ban taɓa gani wacce kai da kanka ka ambata kana son ta haka ba. Umar, ba kowa bace. Kuma ba kowa bace. Shi ne kawai abin da yake min ciwo da takaici a cikin rai. Saboda me? Umar, ba kowa ne. Kuma soyayya da wacce ba kowa bace. Bai cancanta bai dace da ni ba. Kuskure kenan. Kamar yaya? Ka sani shi so shi yake nema wa kanshi gurbi a zuciya, sannan shi ne yake nema wa kansa dacewa da cancanta. Ka sani ba ruwansa da matsayi ko kuma mukami. Ruduwan kenan, ka shiga layin da za ka yi wasu bauta, don haka ina maka fatan nasara. Umar, ina fata ta karbe ni, domin na ga tsanata ta cikin kwayar idan ta. Amin. Umar, wani shawara? Dagewa za ka yi, domin so bai san rago ba, kuma bai saba da rago ba. Ta yaya? Ta kowace hanya. Domin samun zuciyarta shine samun sauki a dangane da abin da kake ji. Zan jaraba. Gobe. Magana nake so ne da ke. Magana kake so ka yi da ni? Ina tunanin ka manta duk wani cikakken musulmi an san shi da sallama. Ya za ka zo ka faɗo mana kwatsan kana so ka yi magana da ni? To ba zan ba. Subhanallah. Ka ko baka cancanci mu ka yi magana da mu ba. Kamar yanzu mutum. Ke dakata. Ke har wace ce da ina magana za ki ke janye ta. Kada ki saki. Ni Aminu ita ce, kuma mai jin magana ta. Kin ga za ki bani. Ba zai yi ba. Ke har kin isa ina magana kina mayar mun? Ni kamara? Na mare ki kuma zan ƙara miki. Idan har kika sake magana ina magana. Za ki ga abin da zan yi. Shi ke nan ga ita. Good. Kaga ban da lokacin saurara. Ake son zancen gizo ne ba a wuce kuɗi. Ai kina ganin ta kusa kusan cewa san ki. Bashi. Me wannan din? Lawat. Fulawa. Wannan ne? Kuma nawa? Ke na kawo. Ina son ka tattara wani hantsiyar taka, ka kama hanyar ka kai tafiyar ka, idan ba haka ba zan yi maka rashin mutuncin da ba za ka iya ɗauka ba. Ka fita daga harkata, kar ka yi tunanin dan na tsaya ina kula ka, shine baka daman da zaka zo kana yin shirme. Ya za ka dauko wannan abin ka dauko ka ban wai friend soyayya. To ba zan fita daga harkata ba. Ba zan fita ba, kuma a shirye nake dan tafi duk wani rashin mutunci da zaki. Daga yau ki sani kafarki kafata, kuma duk inda kika taka nan zan taka saboda ina son ki. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni son ki. Kana so na ni kake so? Kwarai kuwa. To mu zuba da ni da kai. Ni kuma na riga da na daura damarar rashin mutuncin da zan yi maka. To ni kuma ina so ki sa a ranki cewa tunda na ganki na ce ina son ki sai mun yi soyayya da ki. Ko kina so kuma ko ba ki so. Zaki amince ina so. Lalle ka ci gaba da wannan duk wani abun da yake janyo ka tsautsayin da yake kawo ka gare ni to sai na illata ka. Haka? To shikenan. Ni kuma ana so dole ne? Sosai mako. Ni kuma na ce ba na son ka fita daga rayuwa. Ina son ki. Ba na son ka. Ina son ki kuma sai kin amince da soyayya. Ka fita daga sabgata. Ba zan fita ba. Wallahi sai na maka rashin mutuncin da ba za ka iya dauka ba. Ni kuma a shirye nake dauki duk wani rashin mutunci da zaki yi. Da gaske? Da gaske. Haka ka faɗa? Haka na faɗa.
kaɗan daga kamashin da na yi niyan baka, wannan ma kaɗan ka gani. Kin san me? Na yi maka alƙawari duk lokacin da za mu haɗu da kai, wannan zaraban ne shine tukuici a gare ka. Sai na wulaganta ka. To shikenan, a shirye nake da ɗauki duk wani wulaƙanci da za ki yi. Sani, ba zan taɓa daina sanki ba. Ba zan taɓa dainawa ba. Albashirinka. Gobe. Yanzu naga aka zubga wa mutumin maye. Wa kenan? Ridwan mana. Sun kashi. Ridwan din aka wada? Rai kuwa. Wallahi yanzu naga ta zubga masa mari. Kun tabbata? Wannan abu aka idan ke faru? Ai wallahi tallahi a gabana ta zubga masa mari. Sun kashi. Ai dama an ce a dole zuwa rai. Ko babu komai wata rana zai fashe. Ai yau ba ranar sa'arsa bace ba, saboda yau da alamun asirin shi zai tono. Na tabbata yana can zuciyarsa kamar za ta buga saboda bakin ciki. Kai, wa ya gaya miki? Ai ba taɓa mishi abin da ta yi mishi ba. To ai yanzu dole ya jure irin wannan abubuwan da gare ta. Saboda me? Saboda yana son ta mana. Au, so manya. Ai kuwa ya kai shi inda bai dace da shi ba. Shi yasa so ya zama sarki. Saboda yana kai bawa inda tunani da nazarinka bai taɓa kai bawa ba. Misalin kamar Sane da kuma Fa'iza. Za ka so ma ko? Ai gaskiya ne, maza nawa kika kore masu hali da kuɗi wanda suka fi ni kika ɗauke ni. Ya isa haka, ba na sai ruwan nan maganganu. Ai gaskiya ce, dole sai na faɗa, ko da kin hana ni furtawa. Ya kamata ki fahimce ni, domin duk tarin samari ki duba fa kika zaɓe ni. Kin alkinta ni, kun bani soyayya ki da zuciya da. Wani zan saka miki ne a ganin Fa'iza. Ba na buƙatar komai a gare ka face abu ɗaya. Tom, naji, menene shi wannan abu guda ɗaya? Amana. Ka rike ni amana, komin rintsi komin sanani. Dan Allah ka rike Fa'iza da amana. Wannan alƙawarin ai na rage da ni kaina. Mutukar zuciyata tana aiki a cikin kirjina, shirin ki ba za ta taɓa canzawa ba. Domin ke ce amsar addu'ata a kodayaushe. Allah ya bar mu tare my crush. Amin. Wai sun mi. Ƙawata, kin burge ni fa. Ya kai mai ba? Da irin hukuncin da kika ɗauka akan tsageren can mana. Haka ya dace da wancan tsageren. Ƙwarya ta gari tana ragaya. Wannan haka yake. Amma sai dai ina so ki sani. Dole za ki sha mamaki daga gare sa. Mamaki? Wani irin mamaki kuwa? Zai yi wuya ya haƙura da ki. Ko? Shakka babu. Me yasa kika faɗi haka? Saboda irinsu suna da taurin zuciya da kuma naci akan soyayya. Idan mutum bai saba riskan kansa a irin wannan yanayin ba, to komai zai iya faruwa. Domin baƙo ne kuma zai iya aikata komai akan cikin murarinsa. Lallai ya ɗauko wa kanshi da albaru. Ke ce kawai kike ganin haka, amma shi a gare sa kawai nasara yake hangowa a cikin idanuwansa. Ido ai gaibu ne, zuciya kuma dahir ne. Haka ne. To Allah dai ya sa mu dace. Da Allah ku ce. Allah ku zauna. Allah ku zauna ma. Kunga, ni fa ba na zo ne da manufar in cutar da ku ba. Oh, dama maka kama da wayanda za ka iya cutar da su ne? Don Allah ku tsaya ku saurare ni. Kaga malam ya ishe ka haka, don Allah ka fita daga rayuwata. Ana dole ne ka balle sha iska mana.
Maryam, ba zan iya fita daga rayuwarki ba. Domin kuwa zan kasance wanda bai cika ba in har ba ki a cikin rayuwata. A'a. Wai kai ana dole ne ba ta ce ka kyale ta ba ka fita a rayuwanta mana ba ka a dole. Haba. Ki sani, ko da na kasance mai yaudari a can baya, yanzu ba zan iya yaudarar ki ba. Domin kuwa da gaske nake jin sanki a cikin zuciyata. Maryam, ki yafe min Maryam. Kar ki kore ni a rayuwarki. Domin hakan zai haifar min da gagarumar matsala a cikin zuciyata. Ya isa haka dan Allah. Ina maka mai walin ka fita daga rayuwana. Wannan abubuwan naka ya ishe ni haka. Ka bar ni in huta mana. Haba Maryam, ina kike so in sa kaina ne? Ina nake son ka sa ranka? Da ina yake? A inda yake a can zaka je ka ajiye shi. Maryam, ni fa ina buƙatar ki. Wallahi Maryam, ina son ki, ina buƙatar ki a rayuwata. Kin ga dan Allah ka shi. Tashin da Haba da Allah. Wai ke me naki? Dan Allah ki tsaya. Haba Maryam. Bai kamata. Allah malam su kini. Dan Allah Maryam. Duk wanda yake bin malam bashi mun san su kuma an biya su. Shi ne zai zo da wannan maganar? Kaga munafikin banza munafikin wofi barawo. Allah mutum ya sanin jama'a Allah mutum kan. Kaga mai mutunci ashe baka da mutunci. Ka zo sata. Insha Allah gobe iwar haka ina cikin birni. Allah mala. In Allah ya yarda. Gaskiya samun mace irin ki a wannan lokacin wallahi sai an tona. Ko ba zan iya cewa zan hana ki hudu ba. Sai dai fa amma akwai sharuɗa. Duk mutumin da kika sani a duniya ba ta inda yake karɓar tarbiyya sai daga gida. Fi sabilillahi duk bakin gwagwari da nake mana amma ba ka gani yanzu zan takura yaran nan a ce dan uwarsu ta mutu ne. Ni na san ba banza ba. Wa Musiyaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin ai hakuri fa na san mun bata ma lokaci kana ta jiran mu. Haba prince ya zaka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi. Da rufin asirinka kana da kuɗin nan ba wai baka da shugudi amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi. Kai dai wallahi ka gaya mai kalli fa kalli yadin jikin ka amman kalli na jikinsa. Kin ga dan Allah dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni ba. Mu ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci. Abokina kenan. Ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai bata gari da yawa a kowane harka da ka sani. Ma ka faɗa. Amma in dai kana son yadi mai kargo wanda zaka jima kana sawa babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba. Najash Textile and Bespoke. Mutum na nan Najashin a ina yake ku? A nan titin haɗe jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex kana zuwa nan a nan suke. Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka. Abin da zai faru ke ne. Karfe nawa ne bikin nan ne? Karfe 11:30 ne. Yanzu karfe nawa? Yanzu karfe 10:30. Suna ba ɗinka kun kaya ne? Yawwa na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka. Kawai mu garzaya zuwa na jashi nan. To ai mun samu kayan nan ma in canza daga can mu karasa zuwa wajen biki. Ba haka ban gama. Mu je kuwa.
kai mutumi na wannan ai sai a ce kai ne angon. Allah ya shi wani jashi albarka. Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsab da kai. Ka gane Josh ba su ne na biyu. In dai akan fabrics ne. Sai ka ce kai ne angon. Ai karfa aje wajen bikin nan ma kuma a dauka ni ne angon a canza a bani amarya kuma miki. Da kwanata da garin nan da wuta. Me da wukar? Kaga yanzu lokacin daura auren nan ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.